لله رب العالمين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da daukaka da salati da sallamawa ga shugaban halitta duka Annabi Muhammad irada amincin Allah tabbata gare shi da shi da alayansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama kuma muna biyar da addu'o'i ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu manyan malamanmu da suka gabace mu da wannan aiki na kira mutane zuwa ga addinin musulunci muna musu addu'a saboda gagarumar gudumawa da suka bayar wajen yaɗa wannan addini da kare shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo da shi da kaninsa Shehu Abdullahi Gwandu da ɗansa Sultan Muhammad Bello da babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da kuma almajirin su muassisi na kungiyar jama'atu idhalatul bid'a wa iqamati sunna Sheikh Isma'ila Idris bin Zakariya duka wa'annan bayin Allah sun koma ga Allah muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu ya jikan su ya karbi ayyukan su ninninka musu ninki ninki ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah madaukakin sarki da mu da su duka ya hada mu a cikin aljanna firdausi baki daya manyan malamanmu da muke tare da su ana ta gwagwarmaya ta yada addini dare da rana birni da kauye a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa himma da ƙwazo da jajircewa akan gaskiya da shi da mataimakansa da majalisu majalisar agaji da ta gudanarwa da kwamitoci da suke taimakawa da dukkan bayin Allah masu taimakawa addini da dukiyarsu da ilimin da Allah ya ba su da fahimta duk inda mutum yake yana agazawa addinin musulunci ya ci gaba muna yi masa addu'a Allah madaukakin sarki ya sa yanda muke gudu tare mu tsira tare har cikin gidan aljanna firdausi baki ɗaya mu yau wannan wuni na asabar shine wuni na 17 17 ga watan 6 watan jimada athaniya hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina yau shekara 1445 daidai wannan wuni na asabar yana daidai da ranar 30 daidai ga watan 12 miladiyar annabi isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2023 daidai to muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya sa mu dace idan ana biye da mu a wannan littafi na as-su'al wa jawab fil aqida na imam ash-sheikh hafiz ibn ahmad al-hakimi rahimahullah muna tambaya ta 159 za mu tashi tambaya ta 159 tambaya ta 159 yace mad dalilul ihsan min alkitabi wasunna shafin ne na wada na ku zai sha bambam 91 108 yawa shafi 108 tambaya ta 159 mad dalilul ihsan to anan mun yi maganganu akan hadisin jibril wanda sayyidina umar radiyallahu anhu ya ruwai aka ruwaito daga gare shi wanda buhari da muslim ma sun ruwaito hadisin cewa mala'ika jibril ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene musulunci ya faɗa masa to da ya zo bayanin sai bayanin rukunan addinin musulunci guda biyar to sannan ya tambaye shi me imani da ya zo masa bayanin imani sai ya masa wato bayanin rukunan imani guda shida
to sai ya ce masa to menene insani shi kuma insani rukunin sa ɗaya ne sai ya ce insani shine anta abudallahi ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka to ya fadi wannan to shi ma mai littafin nan tambayoyin da ya dauko akan haka ne yayi mana tambayar meye musulunci yayi mana tambayar rukunin addinin musulunci gaba daya yayi sharhi akan imani da Allah imani da ba imani da Allah meye musulunci ya fada mana sannan ya fadi rukunin musulunci sallah zakka azumi zuwa haji rukunai dai biyar na addinin musulunci to bayan yayi mana wannan kowane da tambaya sai zo kuma ya shiga harka ta imani ya fadi rukunan imani guda shida tun daga imani da Allah imani da mala'iku imani da manzanni imani da littattafai imani da ranar tashin alkiyama da sannan imani da kaddara guda shida kuma kowanne sharhi a cikin su to ya gama da wannan mataki na ɗaya da na biyu to sai mataki na uku shine al-ihsan shine wanda jibrilu ya tambaye annabi menene ihsani to shine yace to me dalilin ihsani a littafin Allah al-Qur'ani an yi bayanin me ihsani kuma an yi bayanin ihsani a hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama to shine sai ya gaya mana amsa wannan in ka tara da rukunin musulunci guda biyar da rukunin imani guda shida da rukunin ihsani guda daya shine maratibul islam guda 12 to galibi mutane ba sa mai da hankali da su san waɗannan maratib maratib shine matsayin addinin musulunci matsayi ne mataki ne to tun daga matakin musulunci in ka zama musulmi sai ka hau mataki na biyu na imani in ka zama mumini sai ka hau mataki na uku na ihsani to shi matakin musulunci abubuwa ne guda biyar shine rukunin musulunci guda biyar sannan matakin imani shi kuma rukuninsa guda shida in ka hada rukuni biyar da rukuni shida rukuni 11 to sannan sai ka cika ta da rukuni na ihsani guda daya sai ya zama maratibul islam 12 ne to su waɗannan su ne musulmi zai yi ta gogorewa a kansu ya zama musulmi daga nan ya samu matakin imani daga nan in mumini ne ya yi ƙoƙari ya yi ta aikinsa a kan ihsani to sai ya ce tambaya ya ce adillatuhu dalilan ihsani kasiratun suna da yawa min ha qauluhu ta'ala daga cikin dalilai a alqur'ani wanda suke nuna mana ihsani akwai inda Allah mai girma da daukaka yake cewa wa asinu innallaha yuhibbul musinin ku kyautata domin ma'anar imani kyautatawa duk abin da zaka yi na aiki ka kyautata shi to Allah ya ce wa asinu in za ku yi aiki ku kyautata inna allaha domin Allah yuhibbul musinina yana son masu kyautata aiki to wanda Allah yake so kuma ai kaga dan aljanna ne sai na biyu inna allaha ma'al ladina taqaw ubangiji yana tare da waɗanda suke da takawa suka ji tsoronsa wal ladina hum musinuna waɗanda su ne masu ihsani a sai kaga mai takawa sai ya hada da ihsani sannan takawarsa ta yi daidai takawa kuma shine tsoron Allah tsoron azabarsa sannan ubangiji mai girma daukaka ya ce wa man yuslimu wajhahu ila Allah wanda duk ya fuskantar da fuskarsa ma'ana ya dauki al'amarinsa duk ya mayar ila Allah zuwa ga Allah wa huwa musinun lokacin da yake mai da al'amari zuwa ga Allah nan yana kyautatawa to wanda duk yayi haka faqad istamsaka bil urwatil wusqa lalle ya riki igiya mai karfi mara kulli wato ma'ana ubangiji zai akwai igiya gefen ta daya yana hannun Allah gefe daya kuma ka rika sai Allah ya jaka zuwa wajensa shine ake cewa faqad istamsaka bil urwatil wusqa to sannan bayan wannan Allah ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada waɗanda suka kyautata lilladhina ahsanu waɗanda suka kyautata za a ba su alhusna
menene rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan to addu'a kullum zalla ya nuna mana qur'ani ma an nuna mana cewa babu addu'an da ta tafi addu'a ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azabanna to sai ana fassara hadisin shin hasana kam a duniya me hasana a duniya shine ka samu lafiya ka zama musulmi ya zama kana da abincin da zaka ci shikenan ka samu hasanat fi dunya to sannan a lahira kuma me hasana shine ka shiga aljanna to kullun shine muke roƙo rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana to sai aka ce to idan ka kyautata aiki kuma a lahiran ma za a baka alhusna shine aljanna wa ziyada kuma za a ƙara maka wani abu ma wanda yafi ma aljanna a lahira me yafi aljanna dadi a lahira sai aka ce abin da yake ake nufi shine ganin ubangiji bayan ka zama dan aljanna kuma akai ka fadar Allah ka ganshi kai wannan abu ba abin da ya kai shi dadi yawa to duk mumini in ya shiga aljanna zai ga Allah ranar tashin alkiyama daga bayan an yi tashin alkiyama an gama mutum ya ci nasara ya shiga aljanna sai ya ce zo a ƙara maka wani dadi shine ka ga mahaliccinka to sannan ubangiji mai girma daukaka ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan shin sakamakon kyautata aiki gam yana da wani abu ne ne illa al-ihsan sai dai a kyautata maka da aljanna kawai in dai ka kyautata aiki to Allah zai kyautata maka ya saka a aljanna duk wayannan ayoyi ne na alqur'ani to bayan ya gama da ayoyin alqur'ani wajen aya 5 sai kuma ya kawo hadisi yace wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yace inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay lalle Allah ya rubuta ma'anan ya rubuta ya farlanta Allah ya farlanta akan mu cewa mu kyautata ala kulli shay'in akan duk abin da zamu yi duk abin da zaka yi a matsayin ka na bayan Allah ka kyautata abu kar kai addini baja-baja kar kai addini da baka san yaya aka yi ba to baka kyautata ba baka yi ihsani ba ihsani shine duk abin da zaka yi ka kyautata domin Allah ya wajabta maka duk abin da zaka yi din kai ihsani wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma bayan wannan ma manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yace ni'ima ni'ma lil abdi ma dalla da bawa an ya tawaffa har bawa ya mutu yusinu ibadatallahi yana kyautata bautawa Allah ma dalla kai dama kai bawa ne bawan Allah ne kai to ma dalla da dubbawan Allah da har ya mutu yana bautawa Allah kaman yanda Allah yake wa suhbatu sayyidihi sannan kuma in kai bawan wani ne kana kyautatawa kana aikatawa ubangijinka ni'ma lahu ma dalla da irin wannan bawa to anan da aka ce abdu ba yi idlaki ba amma akwai inda ake cewa mamluku hadisin da aka rawaito shi da mamluku wato wanda aka mallake shi bawa sai ya mutu yana bautawa Allah kuma yana bautawa yana hidimawa ubangijin nasa to an ce ma dalla da shi to tunda mu kuma ba bayi bane muna da yanci ma dalla da har mu bar duniya muna bautawa Allah shi kadai ba tare da mun hada shi da kowa ba to wannan hadisi ne wanda ya nuna ihsani akwai shi a cikin hadisai manzon Allah ya ambace shi ihsani akwai shi a cikin ayoyin alqur'ani ba ma aya ɗaya ba daban-daban ga sunan to sai tambaya ta 160 daidai sai ce ma huwal ihsanu fil ibadati da yake an ce ihsani din ana yin sa a komai ana yin sa a in zaka yi sallah kai ihsani in zaka yi ibada kai ihsani in zaka yi kasuwanci kai ihsani in zaka yi mu'amala kai ihsani kowa ko menene kulli shay wato ihsani yana cikin kowane abu to sai ya ware yace to ihsani a ibada yaya yake yace fassarahu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzala sallallahu alaihi wasallama
ya fassara imani a wajen ibada fi hadith as hadisi wanda yake hadisi su'alu jibril a hadisin da jibril yazo yana tambaya manzala sallallahu alaihi wasallam yaushe menene musulunci ya gaya masa menene imani ya gaya masa menene isani ya gaya masa yaushe za a yi tashin alkiyama yace man mas'ulu anha bi alama min as-sa'ili ai wanda ya tambaya wanda aka tambaya ai bai fi wanda ya tambaya sani ba ni da ka tambaye ni yaushe ne ni tashin alkiyama ban fika ba kai da ka tambaye ni to a wannan din manzala sallallahu alaihi wasallama da wato aka tambaye shi hadisi yana cikin 40 hadisi hadisi na biyu wanda sayyidina Umar ya ruwaito to manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara hadisin jibril lamma qala lahu san la yayin da jibril ya ga ya annabi cewa fa akbirni anil ithan ya tambaye musulunci ya ga ya masa don ya sani ya tambaye imani ya ga ya masa don ya sani da ya tambaye isan ya tambaye ranan tashin alkiyama yace a bai sani ba sai Allah ne ya san ran da za a yi to sai ya tambaye shi isani fa sai ya ce isani a ibada an ta'budallaha ka bauta wa Allah ka annaka tarahu kaman kana ganin sa fa in lam takun tarahu in kai ba ka ganin Allah fa innahu yaraka Allah yana ganin ka to saboda haka kaman dai wanda ya dauke ka aiki ka zo ka tsaya gaban sa kana aiki yanda zaka kyautata aikin shine isani to Allah ya halice ka don ka bauta masa lokacin da ka tsaya kana bauta masa ka kyautata kaman yana ganin ka domin kai in baka ganin sa to shi Allah ai yana ganin ka fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka in baka ganin sa Allah yana ganin ka to lokacin da yace yi sallah din nan ai yana da yana kallon ka kai kuma kana tsaye gaban sa kana bada ibada wanda Allah yace kai to saboda haka kaga ithani a ibada ka kyautata kaman wanda kake wa ibadan yana ganin ka fa bayyana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-ihsan anan sai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya bayyana ihsani ala martabataini sai yace to ihsani anan ya kasu kashi biyu mutafawitataini kuma ɗaya kashin ya fi ɗaya a'lahuma ibadatan lahi mafi ɗaukaka a ihsani bautawa Allah ka annaka tarahu ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa shine a'lal ihsan shine mafi kololun ihsan wa hadha maqamul mushahada wannan a ilimin tasawuf ana ce masa ka hau maqamul mushahada maqamul mushahada shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa yana ganin ka wato kenan a cikin zuciyarka sai kana hararo ga ubangiji yana tsaye a kaina gashi kuma zan yi sallah bari in yi ruku'i mai kyau don shi nake yi wa bari in yi sujada mai kyau don shi nake yi wa to wannan na muqamin mushahada shine sufaye yan zamani suka karkatar da shi suka ce ai mushahada a ga Allah kiri-kiri alhali ana maganar mushahada ta zuci ka ga Allah yana ganin ka a zuciyarka to a matsayi babba dai ka bauta wa Allah a matsayin mashahada yana gani kana ganin sa yana ganin ka wa huwa an ya amala al-abdu shi mushahada shine bawa yayi aiki ala muqtada mashahadatihi akan hukuncin yana ganin Allah kaman Allah yana ganin sa gashi a gaban sa kuma yana bauta masa mashahadatihi lillahi ta'ala biqalbihi amma yana hangen ubangiji yana hararon sa bi kalbihi da zuciya ba da ido ba ba a gani ya Allah da ido amma kana iya kudurta ga Allah yana gani na a zuciyarka to idan ka kudurta Allah yana ganin ka a zuciya a cikin zuciyarka kace yanzu fa tsaye wanda na ina sallah nan Allah yana kallo na to ka hau maqamin mashahada kenan wa huwa an yatanawwara alqalbu bil iman shi kuma mashahada shine zuciyarka ta haskaku da imani watan fazal basira sannan basira naka wato basirarka ta tabbata fil irfani wajen fahimta
حتى يثير الغيب كالإيال هل يدما أبين دك أوه كمان كان جنين سافين أي الله غيبي نبع جنين سا دستوران أبو واند أكا أمبتا نلاهيرا سو سرادي دينم سو وطا سو الجنة سو تنبايا سو أهم أيكي دبع جنين سا تو سو دو وإنن سو ني غيبي تو إدن كاو مقام مشاهدة دو وإنن سيكاريك سورة تاسو أزوجي أركا كمان كان جنين سا كالإيال وهذا هو حقيقة مقام الإيثان ونشين حقيقة نمتين إيثاني كأن تعبد الله كأنك تراه كبوتا وألا كمن كان غنينسا فإن لم تكن تراه إن باكا غنين الله فإنه يراك وبنجي جينا غنينك تو إنك هوانا مقامي نما شاهدا تو فدق أبند ذاكينا إبادة كسيكا كيو تتاشي ونشين متاكي نا إيثاني نفرقو الثاني mata muna tambaya ta 160 ne cikin tambaya ta 160 muke asani sannan matsayi na biyu maqamul muraqaba akwai kuma matsayi wanda bai kai mushahada ba sai dai muraqaba kusanci da ubangiji wa huwa an ya'mal al-abdu shine bawa yayi aiki ala istihdari mashahadati llahi iyyahu kai aiki a lokacin da kake aike kana halarto wa ubangiji yana ganinka wa ilahihi alayhi yana hangenka fa qurbuhu anhu kuma san wa qurbuhu anhu sannan kana kusa da shi to kaga bai kai har ka hango kaman kana ganin sa ba amma dai zaka hango mushahadan zaka ga kaman Allah yana ganinka kai kirikiri kuma yana kusa da kai fiye da yanda kake tsammani amma bai kai muqami na mushahada ba shine muqami na muraqaba fa iza istahdara al-abdu hadha fi amalihi idan bawa ya halarto da wannan abu a cikin zuciyarsa a aikin sa in ya tashi aiki yana halarto da cewa Allah yana kusa da ni yana gani na wa amala alaihi to sannan ko yayi aiki da shi فهو مخلص لله تعالى تو يا zama mai ikhlasi ga Allah madaukakin sarki kai ikhlasi kenan ka bautawa Allah tsinsa lianna idarahu zalika domin halarto da wannan da kai a cikin zuciyanka fi amalihi a wajen aikin ka yamnahu min al-iltifati ila ghairi Allah ta'ala wannan halarto da ubangiji yana gabanka kana nan a gabansa kana bauta masa wannan halartowar zai hana ka waiwaye ila ghairi Allah ta'ala zuwa ga wani wanda ba Allah ba to kenan kaga ko tuna wani abu ma ba za ka yi ba kana gaban Allah wa iradatihi bil amali kuma nufinka da wa kake wa aikin nan Allah to ba za ka ce riya ba za ta shigo nan ba domin kana nufin Allah ne da aikin ka wa yatafawatu alu hadainil maqamaini wa annan muqami na guda biyu maqamul mashahada da maqamul muraqaba mutane sun sha babbab hawa ne a wajen su wa'annan bi hazbi nufuzil bata'i a gurgudun wato abin nan aiwatar da basiranka da kai a game da wannan wani basiransa ba za ta kai ya hango Allah yana ganinsa ba amma yana iya hango bare yayi aikin sa don tsoron Allah yana iya yin haka to wani yafi wani akan wannan ko da a imanin ma ai karfin imanin wani yafi na wani to saboda haka ko yanzu wani imaninsa ba zai bashi yayi abin da ba daidai ba imaninsa ba zai bashi yayi sabo ba amma wani kuma imanin sa yana da imanin karfin hasken imani ba zai hana shi yin sabo ba sai ga ya dan samu yan wasu kobbayin mutane ya tafi da su a ya ga wani dan abu amma ta da shi ya dauka ya sa aljihu kuma gashi mumini ne kaga yayi sata kuma yana da imani ko kuma ya ga wani sabo haka ko sai in ya ga ba mai gani sai yayi to wani kuma duk yanda yake ko a tsakan dare shi kadai daga shi sai abin nan ya samu sako ba zai yi ba wani kuma komai aka aje inda ba nasa bane ba zai dauka ba to kaga wannan yafi wancan to saboda haka wannan muqamai na insani duka suna nan kuma mutane sun sassaba game da su
sai tambaya ta 161 malidul iman. To tunda muna magana akan imani ne da kuma isani, menene kishiyan imani? Shi kuma kishiyan imani dai kafirci ne, kowa ya sani. To amma yace liddul imani al-kufr, kishiyan imani shine kafirci. Wa huwa aslun ko aslun lahu, wa huwa aslun lahu shu'abun, shi ma kafirci wani abu ne, yana da asali kuma yana da rassa, kaman yanda rassan imani suke da shi, yanda muka irga su. Wato shu'abul imani din guda 69 ko 79 da muka yi ta lissafin su a wancan darasi namu. Kama annal imana aslun lahu shu'abun, kaman yanda imani yana shi asali tushen abu ne kuma yana da rassa. Wato an ce aslu shine gindin itace, to sannan gindin itacen nan kuma yana da rassa. To imani kaman tushe ne na ice mai rassa, shi ma kafirci kaman tushe ne na ice mai rassa. Kafirci yana da rassa kaman yanda imani yake da rassa. Waqad arafta mimma taqaddama, ya riga ka sani abinda muka gabatar na darasin mu, cewa anna aslan iman, shi asalin imani, huwa tasdiqu tasdiqu al-izani, tasdiqu al-izani, wato ka bada gaskiya, bada gaskiya al-izani na saka.